ta sallama Fiddausi kin san su ubai kamar da dandema Fiddausi zakin su ya wuce irwan zama akwai da yaushe ni dai ina tunanin Fiddausi kina ga azuciya ta ase kizo kizona ha duniya ke ce farin cikina Fiddausi daure ki be nikin biya ta Fiddausi mai zaya dami ni idan ina da ke zama ta gwaye kitina da ni da ke san so ki gane ni ji nake da ke harayuwa a ta an ibana so a ce ba Fiddausi zama nake buri ina zuciyata a ce na bar ki ko wallazan wahalta zan mahadi na rayuwata babu kira amma zai ci gawayi ne Fiddausi da asa a raina ani ke nake wahidima ki zo ki jani ni ibana nuna gardama kuna ta so ta azarci ruwa na dalma ya wuya ani idai zuciya ta tace Fiddausi mai nazari zancen sana da karko masoyiya sunan ki ne a farko Fiddausi kin san sunan ya sani tarko ki agaza ki tallafa ki zo Fiddausi na gane cewa ai so yana da dadi Fiddausi dan ka samu umai san ka kai nishadi Fiddausi gane cewa gida tana da gardi ki tallafa min akan ki nayi zumudi na asal da cewa duniya tana da fadi sama da masoyi ayya fa haka dadi ki kama mai san ki ko zai yi mihi kira na Fiddausi